Wai Salim me yasa kake kallo na ne? Ka ƙura min idanu sai kallo na kake yi. Ni fa bana son haka. Ka daina. Zulaihat kenan. Ni ko ka san ina da abin da zai yi. Kin san da sarai zuri. Kin san waye ne ba abin da zaki yi. Ai ko ni nake da abin da zan yi. Dan ka san ko wace ce Zuli wallahi. Kuma kannin ka ya riga ya fada tarkon soyayya ta wallahi. Dan haka kai kuwa sai mun yi waya. Iya ka ci shahara ba abin da zaki yi. Kai kuma na dawo kanka. Kai yaushe ma ka fara soyayya? Ina son juna ne. Kai da gafara nan, kai da ka san ma waye Zuli kai zai. Mu je gida da. Zan same ka. Kar ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin da zarar mun ɗora.